DJ Sauti and the Bit. Ra'ayi shine manufar mutum akan abin da yake son cimmawa. A zamantakewar makaranta ne yasa na ƙara fahimtar rayuwa. Wato Saprof wani mutum ne wanda Allah ya yi masa baiwa. Yana da saurin shiga rai har bana so a yi hutun da zai sa ni kewa. Ni da shi mun fahimci junanmu sosai kamar wasu 'yan uwa. Ban taɓa ganin mutum irin Saprof ba domin kan ba shi da damuwa. Mutum ne mai barkwanci sannan gashi da kyau da son kyautatawa. A haka muka yi ta rayuwa ni da shi a cikin lokaci mai haɗawa da rabawa. Wata rana na yi ma kaina tambaya a kansa wanda na kasa amsawa. Wai shin so ko ƙaunar junanmu muke? Ku biyo ni domin jin yadda za mu yi ƙarewa.